M. Record Production. Salamu alaikum jama'ata, ina da tambaya ku daure ku bani amsa ta. Na san duk da ba lokaci zan so na ba ku labari na kamu da so san wata baby a ruhina, sai dai na kasa furtawa, burina kullum ta zamtawa, farin cikin ta zan so ya dorewa. Komai ina idan na birge ta, burina ni dai in same ta, ita ma tana so na ban gane ba, dukan mu mun kasa furtawa. Mun yi zurfin ciki, dukan mu mun yi zurfin ciki, hakan ya saka ni bakin ciki, rashin ta ba farin ciki. Na so tare cikin raina, santa ya saka ni na yi barna, mutane suna ta zagina, wai ina wahal da ruhina. Ashe ita ma tana sona, ta kasa fala a kunne na, mun haɗu dai ta mun murmushi, ta kasa gane nufina. Na yi zurfin ciki, ta bar ni cikin bakin ciki, ta ya aure ni ko ina takaici, wai ta yaya zan manta, ta bari na santa ruhina. Da dukkan masoya, da ka ji ka kama furta, ka ta tawa kanka za ka cuta, kanka za ka cuta. So ya tsakanin na gane kaina, abin yana ta bina, na walta da kaina, na yi zurfin ciki. Wannan ne labarina, na sha wuya ku zazzauna, fuskanta kullum a idona, sunanta kullum a kunnena, tunaninta ya cika ruhina. Zurfin ciki min yi shi kenan, na so tare cikin raina, sanda ya saka ni na yi barna, mutane suna ta zagina, wai ina wahal da ruhina. Ashe ita ma tana sona, ta kasa fala a